basu san shi ba bayan shi ne sila ta zaben su su kai gaba yayi musu sinuwa tana bin su zuwa gaba Allah ya kiyaye mu mulkin mu guda jama'ar mu mutan Kano mun gane gaskiya nabi Musa kun kusa da ma zaka dawo hali jarum mutun da ke bin sa zuwa gaba kun kusa yau mun fahimci shari ba kai shi ba sannan kishin jahar Kano ai ba kai ka ba yau mu da na sani muke da ba mu bar ka ba dawo mana kun kusa dauki zaka kawo jama'ar mu mutan Kano mun gane gaskiya nabi Musa kun kusa da ma zaka dawo ina cike maza sun ganka sun kwanta Kana tsaye su ko suna ta tata bayan siyasa kai ne wage kwasai shata duwun dare abin tsoro ko da wuta dama jami'an nan sai dai ababata jiwon ido kaburi ake a gadanta kyale su baba za su zo ga gonata allurar cikin ruwa mai rabo ka daukanta gaban kwasa nan ku za ku gane manufata